ka ishe shi tun farko hakan ya zo baya da kyashi manzo na ganin kadai na yi wa ɗauki sai ya yi aike wanda mala'ika ya zama masa ɗan aike inda ya so yake zuwa haka nan take ko sauro idan ya so sai ya yi aike rannan ma kututture ya yi mai zance duk nisan gari idan har da masoyiya ba nisa gare ni dan na ci da shayiya ballin san rasulu mai dogon yayiya fannin san shi ba na jin za a daraniya ciwon san shi ban bidar allakiya mai jina idan kana so ce amin aiki na da nai na farko a haɗa min har sallar da nai ta farko a haɗa min har azumin